to answer that. To yau sha bakwai ga watan hudu shekara 2021 miladiya, inji malaman tarihi, zamu ansa tambayoyi na tafsirin Qur'ani da muke yi a wannan wata na Ramadan. Allahumma bismillah. To mai tambaya na farko yana tambaya ne akan azumin mata. Wace lalura ce har za ta hana mace azumi daga cikin lalurori masu hana azumi a mace? To na farko yana da alaka da rashin lafiya. Rashin lafiya ita take hana azumi sai kuma tafiya. To akwai matan da suna shayarwa, dalilin shayarwan nan suna shiga matsala sosai. Wata kuma ciki ne gare ta, ba wai cewa za a yi jinya ce take ba, a ciki gare ta, wannan cikin kuma dalilin shi ba ta iya yin azumi. Saboda haka da shayarwai da cikin duk yana cikin layin lalura. Tunda kaga matahima ai ba an ce wai he in bai da lafiya ba, lalura ce kawai ta tafiya, amma Allah ya dauke mashi. To mu gane duka waɗannan nau'ukan rashin lafiya na lalura ana maida azumin nan bayan an gama sha watan Ramadan ya wuce. Amma rashin lafiyar da ba a warke ta ita kuma sai dai a ciyar maimakon wannan azumin. Don haka idan tsufa ne yayin mutum yawa, kaga tsufa an san ba a warke shi, ko kuma wata lalura ga al'adar da an san ba a iya warke ta. Saboda haka shi ma wannan in an sha ba za a rama ba, wannan ciyarwa kawai za a yi an gama. Amma wancan zancen mai goyo ko mai tafiya ko mai ciki ko mai duk wata lalura da ya sha wanda ana warke wannan lalure, to shi kuma daga baya za a rama. Ina fata an gane. To amma mu sani wannan hukuncin Qur'ani ne a littafi. Su kuma sun ce mace mai goyo da mai ciki ciyarwa za ta yi, ta sha azuminta kuma ba za ta rama daga baya ba. To ba Qur'ani ba ne wannan, ka san wannan labari ne na bayan fage. To yaya sai tambayarsa ta biyu, yace malam yaro ne ya shiga wata tsaka mai wuya domin tsakanin mahaifansa sun samu sabani har ma saki ya shiga. To shi uban sai ya ba yaron takarda da littafi a ya rubuta ma mahaifiyar tashi takardar saki. To ya matsayin shi yake? A bai kamata ya rubuta ba, wannan magana ba tashi bace, wannan magana ta yi ƙarhin shi. Saboda haka idan aka samu sabani, kai mai sasanci ne tsakani. Idan kaga abu zai zama hitakai tahiyarka, in ka je ka turo su kawo ka nemo wasu dutta ka turo ka ce gida akwai matsala, ku je a tattauna. Baba yana can shi da mama an samu matsala. Takarda ka rubuta takarda kul. Ai ba da ba, duk matan ma da take da labarin cewa wane ne ya rubuta mata takarda saki, in gaya maka wannan kunkula gaba tsakanin ku. Saboda haka ko da wasa karye dai rubuta, idan ya riga yayi wannan wote kuma to yayi abin da ba daidai bane, kuma ya zama izina ga wasu su ma kar su yi a gaba. Ina fata an gane. So kuma ba ma wannan kadai ba, ko wani haka kawai yazo ya ce maka da Allah rubuta man saki kaza ya faru kaza kaza, iyaka ka bada hakuri. Eh ka ce ai akai zuciya nesa. Idan ka ga ya kahe daga waya ƙarya ka ce hello ina jin ka, yi kudu bashi nan tsaye, ci gaba da harkokinka. Ta yaya? Sai wani mai tambayar. Wannan mai tambaya yace malam, idan mutum yana azumi sai bakinsa ya bushe, zai iya shafa wani mai kamar mentholator ko rub? To na farko da daurewa dai kai, ai abu ne ba na har abada ba, ba da rana ta hadu shikenan ba. Yanda bakinka ya bushe, can cikin ciki ma ya bushe. Saboda haka ai baka ji an ce ma an hana shafa mai ba, amma duk wani abu da ka san na gajen hakuri ne ka kawo da kai dangane gare shi, zaka iya yin wanka ka shafa mai ba wanda ya hana ka. Amma yanzu misali in aka bude maka fage, kana iya ganin kamar can ciki ma dan a wannan rufe an zafa. Saboda haka akai zuciya nesa shi ma, ai hakuri, ba a hana ka kai wanka ka shafa mai ba, amma dai kai hakuri a matsayinka na mai azumi, neman lada ne. To yaya? Ai an san kana jin yunwa, duk wannan bushiya da sauransu ba su kan yunwa ba. Kuma duk abun da ka sani wallahi bai maganin kishirwa da yunwa sai ci da sha. Duk wani kame-kame da za ka yi, ko mene ne ba zai magance maka kishirwa da yunwa ba.
ka san wani da asuban ma zaka ga ya tashi ya ci wannan ya sha wannan ya konkwada wannan gani yake wannan abun zai magance wannan abun ya ma wutar duniya kai ma sha daya na rana dan haka ka ci abincin ka normal yadda kowa ke ci ka saba kawai kai hakuri hakuri kadai zai ma maganin azumi in ga maka amma duk abun da zaka tashi ka loda wallahi kan sha biya bace daya tambayar sa ta gaba wai yace malam mutum ne yana jin karatu sai shiga kewai ya kama shi shiga da karatun yace ya aikata laifi ko to na ya baka jamsa gina wannan baka wannan tambaya ce ko labari ne bane to na farko duk musulmi ba a raba shi da zikirin Allah na farko a matsayinka na wanda ya san karatu ma ko ina zaka shiga tunanin karatu ai yana nan zuciyarka don Allah ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm kaga ashe Allah na gaya maka ayoyin nan bayyanannun suna cikin kirazan mutanen kirki ina fata an gane kenan duk inda kake ko a ina kake akwai ayoyin tare da kai suna nan zuciyarka dan ko a ina aka ce ja ayin nan akwai ta tana nan a zuci ina fata an gane so sannan kuma ka dauka yanzu wayarka zai zama akwai full qur'ani a ciki bai hana ka je da waye ke waye saboda ai ba ai playing ba dan haka shi ma karatun yana nan a zuciyarka ko ina ka je ba kai bane ina fata an gane to amma kamala ce ta girmama qur'ani kar ka shiga kana mu'amala kewayen kuma kai playing ka kunna kamar baka mutunta qur'anin bane amma ka sani ba ana raba ka da shi bane don yana nan cikin zuciyarka kana tare da shi amma akwai bukatar ka darata shi ka mutunta shi ina fata an gane karatun to yaya sai me sai wani mai tambayar wannan tambayar kusan an shayin ta maganar kuskure baki ne da azumi wannan yana cikin azumi amanar Allah ka daure ka saurare azumi amanar Allah ai duk kun san shi karatun ko azumi amanar Allah ka shiga kewaye da ruwa masu sanyi karara kuma a hito lahiya tsakiya azumi amanar Allah daga kai sai Allah cikin motar ga komi na ci da sha azumi amanar Allah ba ci ba sha ka dangana shi yasa muka ce shi azumi amanar Allah ne to yaya wannan mai tambayar malam yana tambaya ne akan tsaga wanda ake yace haram ne ko halal to na farko idan muka karanta wala umanniyannahum wala amurannahum falayubattikunna azanal an'ami sai yace mi wala amurannahum falayugayyirunna khalqallahi saboda haka tsaga ga wanda aka riga aka yi ma washi bai laifi ba yi maka akai shi kuma mahaihinka da yayi maka in bai san aye ba shi ma yayi ne akan rashin sani amma in ya sani ba a yi tsaga ba a yi kakka kake kace mu gado muka yi ya kana iya gado talauci sai ka daure kace kai shi eh ai gadon gidanmu ne ba fala yugayyiruna khalqallahi ne saboda haka kwailin duk suna ciki fala yugayyiruna khalqallahi duk wani abu da zai canza halitta Allah ba a so a yi shi sai abun da ya zama na lalura ne wannan lalura ana gusar da ita ina fata an gane kamar ya zama an yi ka amma kana tare da wata nakasa ana haihuwa wasu aida yankakken laibe nan a kaida haka aka halice su to daidai ne a je a dinke saboda an san ba haka bane lalura ce za a iya zuwa a dinki a gyara ko a heka da zagon haƙora daidai ne ka je a sama na daidai ko a haikoka da yatsotsi shidda za a iya zuwa asibiti fit a cire wannan guda ɗayan na gyara da aka yi ma don haka wannan bai cikin falayugayyiruna khalqallah saba al'ada ne abu yayi ya zama lalura don haka za a iya gyara shi ina fata an fahimta don haka wannan tsohuwar al'ada ce ba ta da kyau a baryinta wanda aka riga aka yi baya kuma illa ma qad salaf ina fata an gane tambayoyi sun kare ko to muna fata Allah shi taimake mu Allah kai mana abuwa
ka yafe mana dukkanin kura-kuran.